buwayi wanda duk matsatsai ne ke kan gaba a gun rabbi ne yau zan zo na tawassuli gun manzo ya shugaba alkhairi yake gun kowa alihi sahabai nawa ban bar su ba abin tsokaci san sa gaba abin tsokacin rayuwa na sawun barawo ya bi wani tafiyar shi amma mai shi ya gashi yau zai yi nisa da yan uwa ni a rayuwa na fara tun ina kamar yan yara a wurin uba ina da yayye na da kanne amma ciki an gane ni ne gaba wurin fasaha ga ilimi har ma akan ce marani ciki yan uba akwan a tashi ba lura ba akwan a tashi wata rana sawun barawo ya bi wani tafiyar shi amma mai shi ya gashi yau zai yi nisa da yan uwa a ko'ina in mun ka shiga ni da yan uwa za fa a ga ba a bar ni ba mutane suna ta nuna ni suna albishir guna ni da daren gaba suna fadin wai na dace sai a nan gaba zan tsince duka ci gaba baiwa na Allah ban damu ba baiwa na Allah aurena sawun barawo ya bi wani tafiyar shi amma mai shi ya gashi yau zai yi nisa da yan uwa sawun barawo ya bi wani tafiyar shi amma mai shi ya gashi yau zai yi nisa da yan uwa Amman a tashi na yi wayo ƙuruciya ta na yi wayo ban nutsu ba soyayyar iyaye guna shi ne yake ruhina ga shagwaba ga farin jini gun jama'a komai na ce ba ba hana ni ba ashe zan gani sai nan gaba ashe zan gani a rayuwa na sawun barawo ya bi wani tafiyar shi amma mai shi ya gashi yau zai yi nisa da yan uwa ashe duk abin da nake yi magauta fako na suke yi su yi min guba zato na koma zan shiryu tun da ma hakan na rayu ba lura ba sai mai kiya suka taru suka min hakan da ya jeru ba rarraba komai ya sauya babu ci gaba komai ya sauya rayuwa na sawun barawo ya bi wani tafiyar shi amma mai shi ya gashi yau zai yi nisa da yan uwa tsakani na zanto komai kamar wani iyaye suka mai baki guba wani jairin cin rayuwa ai da ni ake damawa ba mai kwaba da kai da muku zan wato ni a rayuwa na zanto tamkar guba mai sauraro na zan ci gaba mai sauraro sai wata rana sawun barawo ya bi wani tafiyar shi amma mai shi ya
mamaye ni gashi yau zana bar